Kai yaro kai makaho ne kana ganin aka zo ka bangaje ni mene maka? Ka ci uwaka. Kai waye? Ni ne? An bangaje ka din. Me kake tambaya ni waye? Baba ta kai fada da shi ƙarfi gare shi. Ƙarfi gare. To ko ƙaza ne shi fa yarinya? Kai yaro kalle nan da kyau. Ko iskanci na fika. Ka je ageje ka tambaya ka ce waye Ashagirki. Kaji? Za su gaya maka. Kalle ni da kyau. Kake ce mu wai ni waye? Baka san ni waye ba ko? Yau zan nuna maka. Dora. Kai? Ba kuma aiki ne sai sa mu gudanar. Za mu sake amfani da kai. Wallahi yarinya na fa sha wahala kam. Allah isa.